daga sigata samu kinin kata le kai na kariyata aikin da aka yi tarayya da kai ciki to kai ta yi a barin ya mara shin jiki ayi ta bul azam amali tijani duk inda zaka je zan so ka tabbu da ni kai bada gire kai dina makiya na duka nake tare barhama kaule aya abul alwaru da sa'asiya ka wanke zuciya ta daga yin riya barhama kaule ita inda na shigo da nan nake fita aya mai sunan shehu yarda na tabbata barhama kaule kuma soya yau muna da shaɗi cikin muradin da muke da ra'ayi barhama kaulai da sallama nake yi maka sallama fa gairinka barhama laisa lita alama barhama kaulai labbai kumya gausillahi al'azam barhama gagare mun sama zatu barhama kaulai abinda ya cika tikarkace a cikin cika kawai cika barhama kaulai Allah wa annabi amadu barhama lisa atana kasi wa mu kasi ba barhama kaulai daya tuwar ka ta tabbata har bude kai ne ka zo cikin komai ararrade barhama kaulai barhama abadini asken da ke cikin masu idan gani barhama kaulai baye uba kurun uba ga kowaye yau dukanin kaunu bayan ka take buye barhama kaulai baye abin nufin kowa na tsokaci mun zam cikin ka ya saba mu da firgici barhama kaulai wada tuwar makai muka zance yin siki yau gashi ka kure karyar gaba kadi barhama kaulai barhama kaulai barhama mun sani kai ne ka so hakan tintini ka gama yin komai akan sakan barhama kaulai aya buwa yayye mai biya akai walu duk wanda ya taba ka wallahi ya baro barhama kaulai san ba mu yin shuru a tun daga ka muna gani buru barhama kaulai idan mutun tunana dauke da tosali ba wani wanda sai rai na mana hankali barhama kaulai barhama kaulai kakara bare ka ta bayyana zahiri ta kirmishe a cin duk wani munkiri barhama kaulai sarkake tafiya rika kulliya a yaruwan sama mai gama duniya barhama kaulai a yama tabbata ku fakurin shigar duk duniya yau ta yarda kai ne dar da dar barhama kaulai barhama ilimin ne wa ga duniya a kowane fanni kai aka kwaikwaya barhama kaulai barhama kaulai kudin yabon annabi kafatan duk wanda yayi abu na karya mai muta barhama kaulai cika muradina cika da sankare a ko'ina zan bayyana ni na kare barhama kaulai da saka muka zo da sanka za mu je tafiyar da babu gajin muka ar'aji barhama kaulai a arz
ke ci da tarbiya duk wanda bai da kai shike zaman tsiya barama kaulai barama kaulai aya suluki da har da mata zaba mun shakiyar san ka ba maki mai ba barama kaulai eh aya fana ina har da baka ina kine zuri na da mabudu ina wanda ya barka zami bari da shi barama kaulai eh san uwa ya so ƴaƴanta ai shine yiri akan hukunta makiyan ka ba mutun kiri barama kaulai barama kaulai to mu da masu san da masu kinduka in suka zo za mu tafi da su haka barama kaulai sina karata ki to shi ya sanya mun ba wanda za mu yi barama kaulai dika dika anan ne zan karkare tsatsar da ke cikin zuciya kan kankare barama kaulai eh Abdulhamid lutufi wa tijaran fira barama da'iman da kai na dan fara barama da'iman da kai na dan fara